بسم الله الرحمن الرحيم hudubar mutan wannan makon za ta yi magana ne akan kyawawan dabi'un zamantakewa godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun ma'ana lalle Allah yana bayar da umarnin yin adalci da kyautatawa da bayar da sadaka ga makusanta yana kuma hana aikata alfasha da abubuwan ki yana yin muku wa'azi ne kowa ko astu ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lallai shugabanmu annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako bayan haka lallai samun kafuwar kyawawan ɗabi'u dalili ne da yake nuna ɗaukakar al'umma da ci gabanta shine kuma sirrin haɗin kai da zaman lafiya zama tsintsiya ɗaya maɗaurin kiɗa da kuma samun kwanciyar hankali a cikinta haka ma rushewar al'umma da rayuwar zamantakewa yana farawa ne a daidai lokacin da tsarin kyawawan ɗabi'u ya fara rushewa duk rayuwar zamantakewan da ba a gine ta akan kyawawan ɗabi'u ba to tun ranar da aka fara gina ta ne aka ɗauko sirrin rushewarta saboda ta ginu akan harsashe mai rauni matuƙa alhairan Allah ya kai zuwa wurin mawaƙin da yake cewa ba wani abu ne al'umma ba da ya wuce kyawawan ɗabi'u matuƙar suna nan to al'umma ma tana nan kuma da zaran kaga al'umma ta wargaje to kyawawan ɗabi'u su ne suka fara wargajewa babu shakka addininmu mai daraja ya baiwa kyawawan ɗabi'un zamantakewa da suke kare rayuwar al'umma su kuma ƙarfafi rukunansu muhimmanci mai girma saboda kiyaye kyawawan ɗabi'u shine babban tushe a wannan addini mai girma namu annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa ai da ma aiko ni ne saboda in cika kyawawan ɗabi'u a cikin waɗannan kyawawan ɗabi'un akwai ɗabi'ar taimakekeniya da taimakon marasa shi da kuma rayuwar tare waɗanda amfaninsu yake dawowa zuwa ga ɗaukacin al'umma ita ƙasa ta ɗaukacin 'yan ƙasa ne tana kuma iya miƙewa ne tare da ƙoƙari da hoɓɓasa da suke yi gaba ɗayansu ba tare da bambanci na addini ko na launin fata ko na jinsi ba ta haka ne ake kashe son kai da fifita kai da shirin nafsi kuma da haka ne ake kafa tushen 'yan uwantaka ta mutuntaka abinda zai kai zuwa ga haifar da haɗaɗɗiyar al'umma wacce ta ginu akan soyayya da baiwa Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan ma'ana ku yi taimakekeniya akan biyayya da tsoron Allah kada ku fuskura ku haɗa kai wajen aikata zunubai da zalunci haka ma annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa misalin muminai wajen soyayyar junansu da jin ƙan junansu da tausayin junansu tamkar jiki ɗaya ne da idan wata gaba ta cutu to duk sauran jikin zai kamu da rashin barci da kuma zafin ciwo haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lallai idan ƙabilar ash'arawa suka shiga cikin wani tsananin rayuwa na buƙata a lokacin yaƙi ko abincin iyalansu ya yi ƙaranci a garin Madina sukan tattara gaba ɗaya abin da suke da shi a wuri ɗaya sannan su sake rabawa a tsakaninsu daidai wa daida lallai su nawa ne ni ma nasu ne a cikin kyawawan ɗabi'un na zamantakewa akwai gwarzantaka da mutunci da sadaukar da kai da fifita wani akan kai abubuwan da suke ƙara haɗin kai tsakanin 'yan ƙasa da suke rayuwa ta zamantakewa a wuri ɗaya suke kuma ƙara dasa soyayya da ƙauna da zama da fararen zukata tsakanin al'umma wannan ne abinda annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi nuni zuwa gare shi a lokacin da ya hana yi wa juna ƙiyayya da hassada da juya wa juna baya a inda yake cewa kada ku juya wa junanku kada ku yi wa junanku hassada kada kuma ku taya kaya da tsada da niyyar yaudarar masu saye kada ku ƙetaci juna kada ku juya wa juna baya kada ku yi tayi akan cinikin juna
hakama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa duk wanda ya tsaya wajen biyan bukatar dan uwansa Allah zai tsaya masa wajen biyan bukatar sa duk wanda yayi wa musulmi wani bakin ciki Allah zai yayi masa bakin ciki daga bakin cikin ranar alkiyama duk wanda ya sutota musulmi Allah zai sutota shi a ranar alkiyama a cikin su ma akwai baiwa masu bukatu na musamman da marayu da masu rauni da tsofaffi kulawa ta musamman ganin cewa kyautata musu da ba su kulawa wani abu ne da addini ya wajabta kishin ƙasa da mutuntaka kuma suka sanya ya zama tilas annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa wanda duk yake kai komo saboda macen da ta rasa mijinta da miskini daidai yake da wanda yake yin jihadi don daukaka kalmar Allah ko daidai yake da wanda ya azumi da rana ya kuma yi qiyamul layli a dukkan dare haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa shin dama wai za a azurta ibake ku ne a kuma azurta ku ba domin masu raunin cikin ku ba kamar yanda musulunci yake kallon ayyukan da masu bukatu na musamman suke yi a matsayin wani abu mai ma'ana wajen ci gaban al'umma suna kuma zama abin koyi ne ga wasu su shi ya sanya addinin musulunci ya ba su dama na taka rawar da ta dace da su a cikin rayuwar zamantakewa sayyidina abdullahi ibn ummu maktum Allah ya kara yarda da shi shine mai kirawa annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama salla haka ma ba sau daya ba yana miƙa masa ragamar jagorancin garin Madina ya jagorance su a sallah ya kuma kula da al'amuransu godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa baki daya a cikin muhimman kyawawan ɗabi'un zamantakewa akwai bincike da neman gaskiya game da labaran da ake yadawa kafin mutun ya fara yada su da maimaita su lallai shari'ar musulunci ta muhimmanta wannan kyakkyawar ɗabi'a mai nagarta ta yi gargadi game da yada jita-jita da masu yada ta ganin cewa yada jita-jita yana nufin rusa al'umma ta cikin gida da kuma yada ɗebe ƙauna da sanya cire rai da kuma saccewa ƴan ƙasa gwiwa Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin ma'ana ya ku wadanda kuka yi imani da Allah idan wani fasiki ya ketare shari'ar Allah ya zo muku da kowane irin labari to ku bincika ku tabbatar da gaskiyarsa saboda kada ku cutar da wasu mutanen da ba su san da ba ku san hakikanin su ba ta haka sai ya sanya kun yi nadama akan abin da kuka aikata kuma ina ma ba kuna ina ma ba ku aikata akan ba a cikin lokacin bayani ba a cikin lokacin bayani ya bayyana cewa ba su da wani laifi haka ma annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lalle mutum ya isa makaryaci idan yana bayar da labarin duk abin da ya ji shi mai hankali a koda yaushe yana tunani ne kafin ya yi magana shi kuwa wawa yana magana ne kafin ya yi tunani annabi musallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa wanda duka yi imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alhairi ko kuma ya yi shiru lalle muna matukar buƙatar mu yi riƙo da kyawawan ɗabi'un zamantakewa muddin muna son haɗin kai tsakanin al'umma da kuma ci gabanta ya Allah ubangiji ka shiryatar da mu zuwa ga kyawawan ɗabi'u waɗanda babu mai shiryatarwa zuwa gare su sai kai muna roƙonka ka ƙara tsira da aminci da albarka ga shugabanmu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh